Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, abubuwa uku gaskiyarsu gaskiya ce, kuma wasa a cikinsu gaskiya ce, aure, saki da kuma kome. Aure da saki da kuma kome. Aure da saki da kome. Yaro na ina ji. Malam, yanzu dai mun riga mun san saki kuma mun san kome. Sai dai, menene aure to? Tambaya mai kyau. Abin da ake nufi da aure a yaren shari'a shine, wato shine namiji ya auri mace. Shine namiji? Ya auri mace. Amma fa ni malam ban fahimta ba. Ana nufin shine kamar in ce maka ya kaiwa ne na aura maka yata. Shi kuma sai ya ce mishi ni kuma na karba. Kaga kenan idan aka yi shi akan wannan tsarin ta zama ta shi. Gaskiya ban gane ba. Misali kamar kai Jasim in ce ma, kai Jasim na aura maka yata. Na karba. Ka karba? Eh. Me ka karba to? Auren yarka mana. Kana nufin yata? Eh. Sake ta yanzu. Gaskiya ba zan iya sakinta ba. Kamar ya me kake nufi? Ni fa bayanin darasi kawai nake yi. Ba wai ina nufin wai na aura maka yata ba. Malam, ni fa na aure yarka ne a bisa tsarin bayanin da kai mana yanzu. Sannan kuma dukkan yan ajin nan shaida ne. Haka ne? Haka. Aboki ina taya ka da murna. Kai, Allah dai biya aboki. Kayi aure a sama kamore ai. Godiya nake. Abokai ya kamata mu nuna murna abokinmu yau yayi aure. Aure na so da kauna an daura murna muke yi a yau abokina ka zama ango muna ta murna gare. Me kira muka ne wai? Kai kuma ka zauna a wurinka. Kai kuma sake ta yanzu saki. Gaskiya ba maganar saki. Ba za ka sake ta ba? Kai ku saurare ni. To yanzu bari muku bayanin saki. Kuma sannan zan baku cikin a aikace musamman da kai. Ga wanda yake so saki matar shi dole ya ce mata ke Maryam daga yau na sake ki. Yawa kun ji? Yawa na dawo kanka kai Jasim. Repeat with me. Ka ce ke Maryam daga yau na sake ki. Yawa hakan na nufin sunan yarka Maryam. Kai wallahi ina son Maryam. Kai ya samu Maryam. Kai zaka da ni zo zaka sani wuce mu je wurin shigo